Alhaji Mustapha, wata mata ce take naƙuda cikin dare tana bleeding, hankali ya tashi, mijin ya fito bayi da abin hawa, ya roƙi makwabcinsu ya taimake su da mota a kai ta asibiti. Ya yi walawala motar da ake fita da ita ba ta nan, an fita da ita ba a dawo da ita ba, kaga ai motar hawarsa kenan ba za a ɗauki mai naƙuda ba. Ya hana. Da safe ya fito sai ya ga kofar gidan makwabcin a tare, sai ya tambaya me aka ce matar da aka nemi aron mota a kai ta asibitin nan ne ta rasu. Kaga mota ta zama motar banza. Ai motar ka wadda ma ta fi dacewa a ɗauka irin waɗannan. To shi yana ganin wata kara bata mai mota da jini, kara bata mai mota da ƙazanta, ko kuma motar ta wuci a ɗauke talaka a ciki. Mota dai ko ka so ko ka ki za ku rabu da mota, za ku rabu. Mota za a zo a sa ta a gado. Wani ne zai zo ya auri matan ka ya hau motar. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ku shiga cikin hidimar bayin Allah. 'Yan uwa masu albarka, mu dukufa wajen addu'a musamman a cikin wannan wata na Ramadan wa ƙasarmu. Matsalar ƙasarmu banda ubangijinmu ba mai warware mana ita. Mu dukufa a Ramadan da roƙon Allah kan ƙasarmu, Allah ya zaunar mana da ƙasar nan lafiya. Waɗannan fitintinu da suka addabe mu, Allah ya ɗauke mana. Wannan tsanani da kunci da ake ciki da tsadar rayuwa, Allah ya ɗauke mana.